Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaika assalam warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To dan uwa kamar inda ka fito yau face face din nan abun gwanin ban sha'awa ko zaka iya nuna mai gaya mana irin farin cikin da kake ji da wannan rana ta gadin rana da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya nasabta Imam Ali a matsayin khalifan sa. Gaskiya yau rana ce mai matukar farin ciki ga duk wani musulmi. Sannan wannan yau wannan rana ce da duk wani musulmi ya kamata ya fito ya nuna farin cikin sa akan wannan abu. Sannan kuma dadi da karawan farin ciki yau shekara ɗaya daidai da fitowar jagoran mu farin cikin mu sai Ibrahim Yakubu Alzakzaki. Masha Allah to mun gode Allah saka da alkhairi. Amin. Assalamu alaikum sista muna so mu dan ji sunanki. To sunana Kamila Ibrahim Husaini daga garin Potiskum. To da Allah muna so ki dan fada mana irin farin cikin da kika kasance a ciki saboda yau rana ta Imam Ali wani irin farin ciki kika ji kika tsinci kanki. Gaskiya ina matukar farin ciki da kuma shauki da jin dadi na murnar zagayowar ranar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya daura mana wasiyi wanda muka tabbatar da muka bisa kuma ba mu da wani shamaki ko bata a tattare da mu. Sannan at the same time ina ƙara murna saboda wannan rana ta kasance ranar tarihi ne, ranar da aka ƙara sako mana jagoran mu daga hannun azzalumai bayan shekaru da ya eba a gwamnatin Buhari yana kurkuku. Gaskiya wannan rana rana ce mai matukar murna wanda farin cikin tabba zai faɗi ba. Sista mun gode Allah ya saka. Allah za mu so mu ji ya kika kasance duk da ma da yake ba daga cikin garin Potiskum kike ba, za mu so mu ji ya kika kasance a cikin murnar wannan rana da kika zo kika samu ta Imam Ali Amirul Mu'minin. Gaskiya dai ba zan iya kwatanta irin farin cikin da nake ciki ba saboda wannan rana ce mai muhimmanci a gurin mu al'umma baki daya. Gaskiya na ji dadin wannan rana sosai. To kuma wane shawari kamar yanayin da kika kalli ya kasance a cikin garin nan, wane shawari zaki dan iya ba mu saboda mu dan ƙara ƙarfafa kanmu? Gaskiya ina ba shawara ga mu ƴan uwan mu matasa da ƙarfafa wannan harka da muke ciki saboda ita ce tsinar mu duniya da lahira. To mun gode Allah ya saka da alfahari. Ji sunanki. Assalamu alaikum jama'a. Sunana Nusaiba Muhammad Ashiru daga garin Potiskum. Alƙalla na Zahara. To muna so ki gaya mana a cikin irin rana ta yau ta rana ta Imam Ali wani irin farin ciki kika tsinci kanki a ciki? Gaskiya rana mai kamata yau murna babu adadi domin kuwa dukkan wani ɗa musulmi mabiyin gidan Imam Ali Amirul Mu'minin ko in ce mabiyin gidan Ahlul Bait yana farin cikin wannan ranar. Babba da yara gashi nan, babba da yara gasu nan, mun zo maza da mata muna ta murna, kowa yana nuna farin cikin shi. Masha Allah, Allah ya nuna mana na baɗi. To mun gode Allah ya saka. Ya ce Allah barkatu. Dan uwa kamar yau yanda naga ka sha farin kaya, alamun kana cikin farin ciki sosai. To ko zaka iya bayyana ma al'umma farin cikin da kake ciki kuma na menene? Eh, kamar yadda ka ga na sa farin kaya, na sa shi ne saboda nuna farin ciki na ga ranar da manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya wasicin abi sayyidina Ali Amirul Mu'minin a matsayin khalifansa, wanda kuma ya sha nuna shadda al'umma tun kafin a zo ga irin wannan rana ta gadir din. Kamar akwai wurare da yawa kamar yakin su Khaibar, duk manzon Allah ya kokari ya nuna cewa a bayan sa fa Ali za a bi, kuma shine wasiyin sa. Sai ya zama kuma cewa ga wannan rana ta hajjin ban kwana da manzon tsira sallallahu alaihi wasallam yayi, wanda bayan an baro Makka an gama aikin haji aka tarar da mutane a wani muhalli da ake kira Gadir Khum, ya kuma shaidawa al'umma cewa Ali shine maula ga bayan shi manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, wanda duk ya jibanci lamarin sa yana addu'a cewa Allah ya jibanci shi ma lamarin sa, wanda kuma ya bujire masa to Allah ya tabar da shi. Wannan kamar farin kaya da ga mun sa zan iya cewa ga al'umma gaba daya, za ga majority mutane an saka farin kaya. To an sa ne saboda nuna farin ciki da ita wannan rana ta wasu ci din, wanda ake kira na ranar wilaya kenan ga duk wani mumini. To kamar wanne sako zaka isar ma sauran al'umma wanda basu fahimci shi wannan rana da muhimmancin ta a gurin al'ummar musulmi ba? To kamar sakon da zan isar ga sauran al'umma, ma'ana kamar na fahimci tambayar da kake, wanda ba suna mazhabar Shi'a ba, basu fahimci menene ita a wannan rana ta gadir take kunshe da shi ba. To alayyata halin shine kamar na farko dai ya kamata a ce mun zauna ne mun yi karatu, sahihin karatu wanda shi manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya ce abi
wasu cimbayan sa da kuma sauran littafai na sauran malamai wanda ba ma iya malaman shi'a ne suka wallafa wannan bayani akan ita wannan rana ba hatta malaman sunna su ma sun yi bayani akan ita wannan rana din cewa wannan rana ce da manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya nasabta Ali a bayan sa to amma kasantuwan cewa al'umma ba su karatu ko kuma ba su nemi sani akan ita wannan rana din ba sai zama cewa an shiga duhu a sanin muhimmancin shi wannan rana din da kuma wane me yake kunshi da ita wannan rana din to kiran da zan yi ga al'umma shine ya zama cewa an nemi karatu ne an nemi ilimi ma'ana ilimi kuma ingantaccen ilimi ilimin da ake koyar da shi ne ta gidan manzon tsira sallallahu alaihi wasallam da kuma sauran littafai wanda ko ba iya littafin su ma za ba shi aka dauka ba akwai sauran littafai da sun yi bayani akan irin ita wannan rana din wanda kuma wannan rana a sauran littafai na sunna ma gaba daya sun wallafa cewa ga ranar gadir kum manzo Allah ya bar wasu ci amma saboda son zuciya na su magabata din da kuma wanda ake tare su a yanzu sai zama cewa magabata sun nuna shi su cewa wannan abun ba shine abin da manzon tsira ce ba shi manzo ya ce abin qur'ani ne da sunna wanda kuma qur'ani da sunna an mun koma ita ma sunnar dole ahlul baitin za a dawo tunda duk abin da manzon tsira sallallahu alaihi wasallam shine ahlul baitin suke yi to mun an ma qur'ani da sunna ne dole za a dawo musu ahlul baiti ne to amma kasantuwar an samu lapses na karatu mutane an takaita ga neman ilimi sai zama cewa ana ta sa mutane duhu kuma kamar kiran da zan yi ga su sauraron al'umma shine kada su takaita ga neman ilimi na iya mazhabarsu ma'ana ko sunna kake shafi'iyya ko malikiyya kake ya zama cewa kana bincike a wasu littattafai ma'ana littattafai koda na shi'a ne ba wai sai ka je wurin malamin shi'a in kana da ilimi ya zama cewa kai bincike ne saboda akwai shamakin da ake samu cewa kada ka je wurin dan shi'a ka saurare shi to sauraron min a in ya zama cewa ka saurare shi ko kuma ka ji wani abu daga littafin sa to zai zama cewa ka samu ilimi ingantaccen ilimi ne sai ya zama cewa ana shamaki ma sauran al'umma kada su kusanci wannan saboda kada su gane menene ingantaccen ilimi kirana dai da zan yi zama cewa an nemi ilimi ne a wurin da ya dace a kuma inda ya dace kamar wannan shine kiran da zan yi masu sauran al'umma din masha Allah mun gode Allah ya saka da alkhairi a sha biki lafiya masha Allah